Mudi ne ya kawo ni wajenka. Ya ce aikin ka kamar yankan wuka. To shi ne na zo a min aiki a cikai a ƙasar nan ma duk inda ka je zan san sa aiki. Mu kuma 'yan karma ne. Shi ne nake so a juya tauraron sa. Ya zama baki. Dauki ɗaya. Yana da wani garkuwa da yake tare da shi. Malam a haɗa da shi a juya tauraron sa. Su kasa samun zaman lafiya a Akwai wani abu da za ka yi guda ɗaya tak. ba abin da ba zan yi ba. Tauraron su zai zama baki. To za ka ɗauki kunkuru, za ka tafi da shi tsakiyar kasuwa, za ka ajiye shi, sannan za ka tuɓa kayanka ka yi zigagar. Aiwar uwata kenan fa. Sannan kai kuma za ka tafi da bulala, kwanta a kan wannan kunkurun ya ma bulala 100. An gama, ka samu biyan bukata. Ai mai gidana zai iya. Ko me zan yi amma wannan ba zan iya yi ba. Saki jikinka Alhaji, bulala 101 nawa yake? Cikin kankanin lokaci zan yi na gama. Kawai na lura malam wannan. Kawai abin da na yanke shawara zan kwashe nawa da ina wan bakar.